Quem fica? Nigeria, take it. Kashin Hausa na muryar Najeriya akan alaba kan mitoci 41 da kuma 31 masu yaron sharafa na Shirin Abdulrahman tare da Muhammad Rabiu Ali ke muku sallaba a cikin shirye-shiryen mu na safiyar Talata karfe 9 daidai agogo karfe 7 daidai agogon Najeriya Niger Kamaru da Chadi karfe 6 agogon GMT da Ghana. Labaran namu za ku ji cewa fadar shugaban Najeriya ta ce shugaba Buhari ya yi nasara wajen ciyar da kasar gaba a cikin shekaru 5 da ya shafi akan karagar mulkin kasar. A nahiyar mafi kuma don su cewa masu asibiti ta kuma a nahiyar sun hauro 222,000 yayin da kuma a kasar Sin mahukuntan kasar suka yanke shawarar sake garkame wasu yankunan kasar domin sake ɓullar COVID-19 a kasar. Waɗannan da ma rubuta ne za a ji a cikin shirin na duniyar mu a yau idan an daura cikin shirin. To madalla in sha jarar zama domin sauran cikakkun labaran tare da ni Shu'aibu Nasiru Abdulrahman. Fadar shugaban Najeriya ta bayyana cewa shugaba Muhammadu Buhari ya ciyar da kasar gaba a cikin shekaru 5 da ya shafi akan karagar mulkin kasar a wani mataki na kudurinsa na kawo sauyi. A ranar 29 ga watan Mayu da ya gabata ne shugaba Muhammadu Buhari cika shekaru 5 a kujerar shugabancin kasar, inda ya ce da aka yi wasu daga cikin nasarorin da ya samu da suka haɗa da fannin aikin gona a ƙarƙashin shirin samar da taki wanda 'yan kasar da dama suka samu aikin yi. Haka kuma an bayyana samun gagarumin cigaba a ɓangaren noman auduga da kuma masana'antun sarrafa tufafi. A ɓangaren tsaro ma gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ba ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen kare lafiyar dukiyoyin al'ummar kasar. A wannan labarin kuma shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya alƙawarin bunƙasa sufurin jiragen ƙasa musamman tip line dogo da ya tashi daga birnin tarayya Abuja zuwa Kaduna ta hanyar samar da ƙarin tashoshi da kuma jiragen. Haka kuma ya sanar da kammala titin dogo da ya tashi daga birnin Abuja zuwa Itafe ya kuma zarce zuwa garin Warri. Shugaba Buhari ya sanar da hakan ne a Abuja cikin jawabinsa ga al'ummar ƙasa na murnar ranar demokradiyya wanda ƙasar ta cika shekaru 21 ba tare da samun tangarɗa ba bisa doron mulkin demokradiyya. Ya kuma ƙara da cewa an kammala shi kusan kashi 90 cikin 100 na gina layin dogon da ya tashi daga garin Ibadan zuwa birnin Eko. Kana ya ce za a zarce da shi har zuwa tashoshin jiragen ruwa da ke bakin teku domin magance wancan kusan ababen hawa da ake samu a wurin yayin jigilar kayayyaki. Kimanin naira miliyan 100,000 ne aka ware domin tallafawa ɓangaren aikin gona a jihohi 12 na arewacin Najeriya sakamakon tangarɗa da annobar COVID-19.